Soyayya tsakanin Momee Gwambe da Adam A Zango, ku biyo mu ku ji yacce abin ya kaya. Wuya TV gaskiya tsirararta. Wuya TV gaskiya tsirararta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Wuya TV. Gaskiyar tarihin Momee Gwambe, ku biyo mu cikin shirin gadan-gadan. Barkanmu da sake saduwa mai sauraro kamar kullum kamar yadda muka saba a wannan filin namu na bunkaɗo muku tarihin masana'antar Kano da ma jaruman da suke cikinta. Yau filin namu ya yi birki akan wata fitacciyar jaruma sananniya wacce aka fi sani da Momee Gwambe. Momee Gwambe dai an yi mata tambayoyi kamar haka: shin me ya kaki masana'antar Kano? Sai ta ce sha'awar sana'ar ce ta kata masana'antar Kano. Momee Gwambe ta bayyana wa manema labarai cewa tun tana karama daman tana sha'awar fim ɗin masana'antar Kano kuma tana sha'awar harkar Hausa. Hakan ne ya sa Momee Gwambe ta tsayin daka ta shigo masana'antar Kano ka'in da na'in. Ta ce shigowar ta ke da wuya kuma ita bata taba mafarki ba a gaske ma za ta zama kamar haka. Sai gashi kuma ka'in da na'in Momee Gwambe ta yi suna fiye da tunanin masu tunani, wanda inda aka yi maganar Momee Gwambe an san ta kuma an san daga ina take, an san asalinta. Ku biyo mu don ku ji yacce hirar ta kaya da ita. Fitacciyar jaruma ɗaya tilo Momee Gwambe ta bayyana mana cewa ita fa bata shigo masana'antar Kano a wahala ba, ta shigo ne cikin sauki kamar yadda ragowar jarumai suke shigowa a wahala, har ake cewa ana yin wata kalma wai mai suna audition. Musamman mafi akasarin matan Kano da ake shigowa masana'antar Kano ana yi musu kallon 'yan iska, wasu ma ana ganin sai an yi wannan da su tukunna ake samu a sasu a fim. Amma ita Momee Gwambe ta bayyana wa manema labarai cewa san ko ɗaya ko alamar hakan bata shigo Kano a haka ba, ko da ana yin hakan ita ba za ta iya bada wata kwakwarar shaida ba, tunda cikin sauki cikin annashuwa ta shigo masana'antar Kano din. A cewar Momee Gwambe, Momee Gwambe ta bayyana mana cewa ita fa ta shigo ne masana'antar Kano ta hannun wani dan uwanta furodusa kuma darakta wanda ake wa lakabi da Usman Ma'azu. Usman Ma'azu shi ya zama mai gidan Momee Gwambe har shi ya kawo ta masana'antar Kano, kuma Momee Gwambe har ka yanzu tana masana'antar Kano. Mun tambayi Momee Gwambe shin har yanzu kin bar hannun Usman Ma'azu ne? Momee Gwambe ta ce bata bar hannun Usman Ma'azu ba, duk wanda za a gani ya zo wane ya kawo shi ya bar hannunsa, to babu shakka wannan bawan Allah butuli ne. Ita kuma ba ta so ta zama ɗaya daga cikin butulu ko a ringa nuna ta ana cewa ita ba 'yar goyo ba ce ba. Momee Gwambe ta ce ba za ta taɓa mantawa da harkar waƙa ba, saboda waƙa ta mata riga ta mata wando fiye da tunanin masu tunani. Hakan ne suka sani mafi akasari wanda ya san Momee Gwambe ya fi sanin ta a harkar waƙa kan ta fara shigowa fim. Ita ma Momee Gwambe dai yanzu haka ta fito da wani sabon series ɗinta mai suna Kwalla. Kwalla fim ɗin Momee Gwambe ne kuma da KB International, sakamakon waƙoƙi da suka yi da Hamisu Breka da KB International. Haka shi ma KB International ta fito da wani gagarumar fim mai suna Kwalla. Ku biyo mu. Mun tambayi fitacciyar jaruma Momee Gwambe shin fina-finai nawa ta a masana'antar Kano. Momee Gwambe ta ce ka yanzu dai ta yi fina-finai babu adadi, amma dai za ta iya gaya mana fim 5 da ta riƙe. Ta ce akwai wani fim Ango, akwai Kwalla nata, Burin rai, Ni da masoyi, Zama da miji. Hakan bai mana ƙasa a gwiwa ba, muka tambayi jaruma Momee Gwambe a cikin 'yan masana'antar Kano wannan jarumi ta fi so ko kuma wannan jarumi ta fi so a haɗa ta fim da ita. Sai Momee Gwambe ta kada baki ta ce kowanne jarumi tana jin daɗin aiki da shi, amma ita in a santa ne ta fi son aiki da Adam A Zango. To daman kwanakin baya ana ta raɗe ana ta kucin cewa Momee Gwambe suna soyayya da jarumi Adam A Zango. Ba a tabbatar da wannan ba sai da Momee Gwambe ta yi mana wannan hirar. Sai dai amma majiyar tamu ta tambayi Momee Gwambe cewa da gaske ne maganar da ake ta cewa kuna soyayya da Adam A Zango. Momee Gwambe ta kada baki ta ce ba haka ba, ita Adam A Zango ai yayanta ne. Kawai abin da yasa ta fi son yin fim da Adam A Zango, shi jarumi ne a masana'antar Kano kuma babba, amma kuma a asalinsa na babban jarumi yana hakan yana tsaya bai tsaya tsaka a gwiwa ba.
yana iya yin sace zai ya tallafa wa ƙaramin jarumi domin ya ci gaba. A masana'antar Kano ita ta ce ta fi son jin daɗin waƙa da ko kuma fim da Adam A Zango ganin yadda yake tallafa mata. Amma a ra'ayin Momee Gwambe, ku ci gaba da bibiyar mu. Mun tambayi baƙuwar jarumar tamu Momee Gwambe shin tunda ita ta fi ƙaurin suna a ɓangaren waƙa, a mawaƙa na da na yanzu wanne ta fi so? Momee Gwambe ta kada baki ta ce gaskiyar magana a mawaƙa na can baya tun kafin ta shigo masana'antar Kannywood ta fi son Nazifi Asananik. Mun ƙara takura Momee Gwambe akan menene dalilin ta ce ta fi son Nazifi Asananik duba da yanzu waƙoƙin soyayya take hawa kuma jaruman waƙoƙin waƙar tana ɗaukan wani bigire da dama. Buɗar bakin Momee Gwambe ta ce saboda Nazifi Asananik shine role model ɗinta a waƙa, amma in dai a waƙoƙin yanzu ne Momee Gwambe ta kaɗa baki ta ce ita ta fi son waƙar Garzalimi ko. Magana ce ta ra'ayinta saboda waƙar Garzalimi ko tana sa ta nishaɗi, tana faranta mata rai kuma waƙoƙinsa suna burge ta. Sai dai mun tambayi Momee Gwambe cewa wannan waƙoƙin da ake magana kuma irin su waƙoƙin sa musu bireka fa. Momee Gwambe ta ce ita ma su ne mata daɗi amma ba kamar wannan shararriyar waƙoƙin su Garzalimi ko ba, irin su So na Amana, Kogin Zuma da kuma sauransu. Yanzu ga Garzalimi ko yayi mai so na. Jarumar mu Momee Gwambe mun mata tambaya cewa idan za mu yi wa kanmu alƙalanci mai sauraron mu ma zai yi wa kansa alƙalanci. Kowa ya san a waƙar mawaƙi guda ɗaya Momee Gwambe ta yi shura ta yi ƙaurin suna. Wannan mawaƙi ba kowanne ba ne sai dai Hamisu Sa'id Yusuf wanda aka fi sani da Hamisu Bireka Ɗorayi. Momee Gwambe ta ce tabbas waƙoƙin Hamisu Bireka su ne mata daɗi amma ba waƙoƙin Hamisu Bireka ba kaɗai. Duk wani mawaƙi da za su yi da shi ko kuma za su yi fim da shi waƙoƙinsa su ne mai da tana masu daɗi kuma tana iya bakin ƙoƙari ta ga ta ba da abin da ake so in dai a masana'antar Kano ne kowanne mawaƙi. Da aka taɓo ɓangaren Hamisu Bireka mun yi wa Momee Gwambe tambaya akwai wasu al'amura ko kuma maganganu da suka ringa yawo a social media game da Hamisu Bireka Ɗorayi da kuma Momee Gwambe shin cewa suna soyayya. Momee Gwambe ta kaɗa baki ta ce mana gaskiyar wannan abin ƙarya ne, labari ne na ƙanzon kurege kuma ita da Hamisu Bireka ta ɗauke shi kamar yayanta ne saboda suna respecting ɗin juna. Sai dai kuma ba za ku taɓa manta ba a masana'antar Kano cewa aka yi Hamisu Bireka shi ya sa Momee Gwambe ta fito daga gidan tsohon mijinta wanda ake wa lakabi da Adam Fasawa. Hakan ne ma ya sa wata kullalle 'yan rigima karama ta faru tsakanin Adam Fasaha da Hamisu Bireka. Momee Gwambe ta ce ba haka ba ne, rabuwarsu da tsohon mijinta kaddara ne kuma daman ta riga fata tunda Allah ya halicci aure ya halicci saki kuma wa man kaddarar haƙƙan kadari. Duk inda ka kai da dabaraka da tsantseninka in Allah ya yi wani ƙarshen zamanku da shi ya zo to ƙarshen zamanku ya zo. Momee Gwambe ta ce babu wani abu da yake tsakaninta da Hamisu Bireka sai mutunci, hasali ma Hamisu Bireka ba saurayinta bane ba. Sai dai kuma mun tambayi Momee Gwambe me yasa kika fi jajircewa akan waƙoƙin Hamisu Bireka. Momee Gwambe ta kaɗa mana cewa ba wai jajircewa ta fi akan waƙoƙin Hamisu Bireka ba, kawai dai abin da mutane ne ba su gane ba. In na saba yin abu da kai yau da gobe in muka yi abin tare da kai za mu ga abin ya fi kyau, to kawai sabo ne da yau da gobe kuma da ganin farkon abin da mu aka fara. Gaskiya ne wannan mai sauraro, ku tara a gaba a shirinmu na gaba domin ji da wacce jaruma za mu yi hira ko kuma da wanne jarumi za mu yi hira. Mun gode.